ce mai manci hannu babu muna hurci mun bude ya zubi za ka yi mai manci mun yarje zango tuntun na shirya ma waka ta kai koge zau koge zau koge zau ko dardar kuma garau gauji dan jure sara jurau kuma su haɗa karkariya kurau lalatau ya san da zaman gyarau kadi dan sarkin ƙarya shirau koge zau kaura zaki karkura gauji dan sara kai ne ka fi saura dorewar gyara daren dawa yan kyau daren dawa daren da gauji har kyau zama dam garai magauta ka ji sungu nasir idris kauran gwandu man daura gamar aikin gandu jinka a kawa ɗakin gudu jigon ka bi kaura mai gwandu sai ayami ya fada tandu aya kai aniyar mu fara sai gaura sai asuwaju kowa ya jira sai gaura sai asuwaju yan takakara sai gaura sai asuwaju na birni su kira sai gaura sai asuwaju na kauye su kira sai gaura sai asuwaju nono da fura sai gaura sai asuwaju karyar bakara sai gaura sai asuwaju koge zau koge zau koge zau koge zau kai ne daya kai ne kwal kuma jurau koge zau gauji sha sara karyar sarau koge zau don masu haɗakar gangan korau koge zau hudu sau biyu gwamnan kyabu na jurau koge zau kadi dan sarkin karya korau koge zau hudu sau biyu gwamnan kyabi wata sau biyu gwamnan kyabi ya zabi gwamnan kyabi ya zabi gwamnan kyabi kai ne dai zabin kyabi kai ne yayi zabin kyabi kai ne alƙiblar kyabi kai ne alƙiblar kyabi kuma mai apc kyabi kuma mai APC kyabi nau mai lasisin kyabi nau mai lasisin kyabi kyabi sai kauren gwandu kyabi sai kauran gwando kula karyar lankadi kyabi sai kauran gwando nasiru ne sabon kundi kyabi sai kauran gwando na wace karta kai dindi kyabi sai kauran gwando mai kula karyar lankadi kyabi sai kauran sabon wani da fiye na kawo kyabi sai kauran tafi da masa ba mai kai kawo kyabi sai kauran shi fiye nan gwamna ne awo kyabi sai kauran gabai tukan na ingila ma na awo kyabi sai kauran abu na ingila guzuri na awo kyabi sai kauran mota guda ya bani fushin bawo kyabi sai kauran gwando can bi uban kadi dan zamu ci billa billa zamu bi kaura mun yau tabbaci kauran gwando nasir kaura saka ba firgici kauran gwando malum sai yayi kashi ne ya ci billa billa tun daga nan mun faro tsokaci kauran gwando kaura waraka ne kyabi sai na shaida wa mutane kyabi dan kun san shi tarabo ne kyabi a gwamnoni shi zakara ne kyabi mai raya gari da mutane kyabi gatan kauye da birane kyabi da yawa sun gane hakan ne kyabi dodon kadi dan meran dan kauce nan modan kwado mahadin dan wane kadi dan magaryaci kadi dan mazambaci dan kani magaryaci dan kani mazambaci kadi dan na mallakura mai yin fada ta ci dan kani magaryaci dan kani mazambaci dan ne ka san ina da shaidu har ma da tabbaci dan kani magaryaci dan kani mazambaci Yusuf babanci ne dina nan mun zo da tsokaci dan kani magaryaci dan kani mazambaci dan na so na yau bayani dan babu lokaci dan kani magaryaci dan kani mazambaci mu ka san muna da turin daure mahaukaci dan kani magaryaci
masun gwandu Kano da masun gwandu. Shafi'u zaura gatan tandu Kano da masun gwandu. special dutun kenan Kano da masun daga gwandu. nan da sa habu ku suna nan kusan kaura mai habu mai da wannan da na ingila an ga da na ingila da ya tattala ya bani na dangwala abu na ingila kusan shi akwai kula abu na gwamna kauranmu na ingila mutane bani filmi iko na falfala na gaya wa gwamna an bani dubun kula sabon amini fiye in kunkula tafi da danko Allah shirka ya kare kiba sarkin gariya na ce kyafu uban kadi dan za mu ci sarkin gariya gwamna gwani na dai shi a gaba kauran gwandu sarkin gariya Nasir kaura ya dar zumbule me musulmanci ka ga kyan tuwale kyafu muna yaba gwamna adali APC har gobe da ka tabare